inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai ina mutum wai ya je ma ya ci haram yau garin ga gaba ɗaya ya rubuta kai wani zai yi nan wajen don na san dole ya sai na ga haram assalamu biki kana nan da nake ya haram da ya gita to wani zai nan na ko na alalace in samu dan na gane garin ga wallahi ya murje gaba ɗaya ko alalace ko ya samu ba da gabas ta bai kuma ta ko ina ya fito Allah ya kawo mai alalaku a wani ko alalaku Baba wai kun kana jin yunwa ne oh hala je wannan kan ashe ta hayar tukura ce Allah ya kito mai alalaku ko a wani ko kai ona alalaku gani kai yaro za ka ci uwa ka wallahi yuri kai ai ko yau zan wa yaro yau zan wa za ku ci uwa ka wallahi lazi ya ina bare ka gani bare ka je gani ai abin da ai yadda muka jin yunwa ka Kage baki. mahaukacin mutunci ne ba ga kai ku ji tsoron Allah wajen ka sun ba ku kai ku ba shi kudin shi wajen kun ne ba ta so ko katan mai zaki wallahi ba dan wani abu ba ba ran Allah kun ba yana mutane da wallahi kan ba dan go wallahi wallahi ba dan ba kai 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 ne wallahi yaro ka bar da Allah sai Allah ya tsaya ba wace sai na fara sai na gani banza wuce da Allah ware ashirin ware